to ga mu a hanyar wato agares mun taso tun daga da makaran zandar kenan mun taso daga zandar tun daga tun misalin karfe 5 na asuba 5 saura to ga mu a hanya muna ta cin tafiya a yanzu haka zan canza nake karfe 10:11 amma an ci ko rabi ba mai ba saboda haka kashi ne ganga wato Hafsa yarinya yar gatin mama kenan yau ga irin hanyar nan da muke bi saboda tsabar rashin godiya Allah mutanen mu sun ga ana yin titina a Najeriya amma ya su ringa rashin godiya Allah to kaga irin yadda yanayin abin yake a nan su ba ruwan su kuma ba korafi ba komai ga badaru ya sha bacci ya goci ga Aibu can yana bacci ga wato kummi can momi ga kuma maman mu Hajara Usman Tambaya ne muke yi tukunna duk da ga kallo ga AC ga komai amma dai ana cikin larurar tafiya yamma kuma mun tsaya a hanya yawwa kaga irin yanayin garuruwan to shi kenan yan Najeriya gode Allah.